Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Barka da yau, barka da Juma'a, ya gida ya jama'a, ya aka ji da yau. Allah ya sa mu dace, ba mu Juma'a mai albarka. Don haka bayan Allah akwai wata nafila wadda na yi magana kan ta raka'a huɗu wadda na ce baka taɓa samun kala irin ta ba. Akwai wasu bayanai guda uku waɗanda na rage ban yi a sallar ba saboda ina ta son in yi su saboda ayyuka na riƙe ni suka hana mini wannan in yi waɗannan bayanan abubuwan. Bayani na farko shine za a zauna zaman tahiya a tunda raka'a huɗu ne, in zanna kafin a yi tafiya za a karanta la ilaha illallah kafa ɗari da nan sai a yi tafiya a yi sallama. Bayani na biyu kuma za a yi sallar Laraba, Alhamis, Juma'a an yi ɗaya kenan, dama na ce a yi ta sau uku. Sai wata Laraba in ta sake zagayowa sake Laraba, Alhamis, Juma'a. Sai Laraba ta uku in an yi Laraba, Alhamis, Juma'a an yi ta sau tara, amma in ka ga Laraba uku kenan an yi ta sau uku kenan. To kuma bayani na ƙarshe shine in an sallame za a yi istighfari ɗari, a yi la ilaha illallah ɗari, sai mutum ya faɗi buƙatarsa da nan sai ya cika da salatin annabi ɗari, ya samu abin da ya kamata ya sadaka. Amma in dai baka da matsala cikin uku babu ɗaya, to da kayi wannan sallar buƙatar ka ta biya. Waɗanda kira ni buƙatunsu sun biya, gaskiya suna da yawan gasken gaske sosai sosai insha Allah. Don haka sai in baka da baki a jikinka ko jifa a jikinka ko miyagun shedanu masu lalata aiki, da kayi wannan sallah komai girman buƙatar ka bi'idhnillahi ta biya. Amma za a samu wani abu muhimmi a yi sadaka bakin rago abin da ya sama insha Allah. Ya kyau, na gode.